je gidan Alfa, kamfanin sauki da rahusa. Ai sun yi fice ɓangaren kayan masarufi. Marhaban lale muke ji jama'ar Katsinawa. Gidan Alfa. Ga nagari na kowa. Gidan Alfa. Kamfanin kayan provision ne ingantacce. Gidan Alfa. Jama'ar Katsina ne sayau ta zama kusa. Sauki da rahusa. Kamfanin Alfa yanzu su ake zance. Gidan Alfa. Bangaren kayan abinci ai sun yi fice. Sauki da rahusa. Masu sayan daidai ko sari duk ku zo mu je. Gidan Alfa. Fulawa da taliya shinkafa da akwai su ne. Sauki da Da manja ga rahusa. olga kun biɗa kun samu ne. Gidan Alfa. Tuni sun mana tanadin kayan masarufi ne. Sauki da rahusa. Gidan Alfa akwai madara har da suga ne. Gidan Taliya Alfa. ka da bambita kayan tidin akwai su ne. Sauki da Da omo da rahusa. sabulu har magi duk akwai su ne. Gidan Alfa. Lemu katan-katan mun samu muradinmu. Sauki da Bugar rahusa. sayo ku saya sweet har can gama da Gidan muna Alfa. maraba da kowa kamfanin mu gidan Alfa. Sauki da Ina rahusa. dilolin provision mu taho ku yi tsari da Gidan Alfa. sayo ku taho gidan Alfa alkhairi ne. Sauki da Kan farashi rahusa. mai sauki da rahusa a bayyane. Gidan Alfa. Ta hudar so da kwastoma babu faɗa ne. Sauki da rahusa. Adireshin su suna nan a Santara Market. Gidan Alfa. Babban gate in ka zo hiran fakin da. Sauki da Ku rahusa. kira namban wayansu don neman dace. Gidan Alfa. 081 44 ku saka. Sauki da rahusa. Sai ku sa fotun ƙarshe 0 ku kira. Gidan Alfa. Gidan Alfa Najeriya Limited kenan. Sauki da rahusa. Jama'a kaɗan musa so na tantance. Gidan Alfa. Gidan Alfa son Najeriya Limited. Muna maraba da ku wholesale har da retailer. Mu je gidan Alfa kamfanin sauki da rahusa. Ai sun yi wuce bangaren kayan masarufi. Marhaban lale muke ta yi jama'ar Katsinawa. Mu je gidan Alfa. Kamfanin sauki da rahusa. Ai sun yi fice ɓangaren kayan masarufi. Marhaban lale muke ta yi jama'ar Katsinawa. Mu je gidan Alfa. Kamfanin sauki da rahusa. Ai sun yi fice ɓangaren kayan masarufi. Marhaban lale muke ta yi jama'ar Katsinawa. Ya wahidu Allah sarki kai zan safar Gidan Alfa. sake ban dama ya Allah gani zan kai sawa. Sauki da rahusa. Kai salati rabbana ga annabi na yoro. Lallai. Ahali na gidansa rabbana ka saka da sahabbai. Mu je gidan Alfa. Kamfanin sauki da rahusa. Ai sun yi fice ɓangaren kayan masarufi. Marhaban lale muke ta yi jama'ar Katsinawa. Ko gana ka ai ashe ka so na wannan Gidan Alfa. sayan nagari mai da kudi gida ba shakka. Sauki da rahusa. Kamfanin Alfa jama'ar Katsinawa muna yin baraka. Lallai. Gidan Alfa kamfani ne ingantacce. Mu je gidan Alfa. Kamfanin sauki da rahusa. Ai sun yi fice ɓangaren kayan masarufi. Marhaban lale muke ta yi jama'ar Katsinawa. Ku garzayo jama'ar Katsinawa ga sauki ya samu. Gidan Alfa. Gidan Alfa ku zo mu je mata da mazan mu. Sauki da rahusa. Sai kayan abinci dan more neman mu. Lallai. Nau'i kamfanin Alfa sun kawo.
ka kawo. Gidan alfa Sun bambanta da saura in ka siya ka dawo. sauki da rahusa. Me kuka so ku zo yau alfahari ya kawo. Lallai Kaya na promission na kasashe babu kamar su. muje gidan alfa kamfanin sauki da rahusa. Ai sanya fice ɓangaren kayan masarufi. Marhaban lale muke ta yi jama'ar Katsinawa. Mai sayan daidai ko tsari ku taho ga sauki. Gidan alfa Kamfanin alfa sun moku tanadin kayayyaki. sauki da rahusa. Kasanan duka sun yi fice an yi masu maki. Lallai. Kamfanin alfa mana sayin lale Katsinawa. Muje gidan alfa kamfanin sauki da rahusa. Ai sanya fice ɓangaren kayan masarufi. Marhaban lale muke ta yi jama'ar Katsinawa. Sun zamo shane ma kamfanin gidan alfa. Gidan alfa Kayansu suna da kwaliti a gidan alfa. sauki da Ga rahusa. kallama kwasto masu son mutunci fa. Lallai Kamfanin alhaji Shamsu Badaru mai alfarwa. muje gidan alfa kamfanin sauki da rahusa. Ai sanya fice ɓangaren kayan masarufi. Marhaban lale muke ta yi jama'ar Katsinawa. Mu je gidan alfa kamfanin sauki da rahusa. Ai sun yi fice ɓangaren kayan masarufi. Marhabin lale muke ta yi jama'ar Katsinawa.